ka hakuri. Maganar yaƙuri ba kana ganin mutum ya dani sai ka shi yana cewa yaƙuri. To a inda a ce ya san babanka shine kwamishinan 'yan sanda a garin ai ba zai ma haka ba. Ai ba da cika dukan ka ba ai baba. Ai baban shine kwamishinan 'yan sanda garin nan. Wallahi sa. Ka kira ruwa. Ya Allah ka yi haƙuri. Ka kira ruwa. Ya Allah ka yi haƙuri. Kaji? Ya haƙuri ya Allah kaji? Ya haƙuri. Lala ina da magana. Menene magana ka menene magana? Zan yi wucewa. Tafi kawai. Kuma shi wuce. Wuce kawai wuce. Ya haƙuri fa kaji? Ya haƙuri. Ai wannan ai abin nan ne ai. Kai mallam zo mu. Wai Allah da gaske wannan dan waye da mu. Kai zaka ce baka san wannan bane? Ai wannan April nake ma ai. April? April nake ma mana. Mutumin da ya shiga cikin gidanmu. Ya sace kuɗin gidanmu. Ya kwashe akwatin gidanmu. Gaba daya shi kake ce mun April kake mun. To gaba daya abin da ya sace gaba daya cikin gidan nan sai ka biya ni. Kai zaka biya ni. Allah da buka hakuri. Ha? Fitsari ka fara? Allah da buka hakuri. Allah ka hakuri. Fitsari ka fara? To ai ma April nake ma.